Park Farm and Agrobet shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsumburewa. Wani abin ban sha'awa sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a bangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin board, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da sunan Park Farm and Agrobet. A yau insha Allahu za mu yi magana akan kiwon sanyi, wato kiwo na sanyi lokacin hunturu idan ruwan damuna ya tafi. Ya zama dole mai kiwon sanyi ya zama yana da guri ɗaki, ma'ana da zai riƙe zafi na tsawon lokaci ba tare da wannan zafin ko kuma wannan ɗumin ya fita ba. Amma ya zama akwai gurin da za ta sha iska, ɗakin zai riƙa shan iska ta sama, inda numfashinsu wannan tiririn zai rika fita na numfashinsu. Ya zamanto kofar tana bangare biyu, gabas da yamma, ta inda tiririn zai rika fita. Ba a san ɗakin kaza wai don ka sa ɗumi kuma ka zo ka rufe shi ruf ko ta kowanne ina, kowanne ɓari ko wacce kofa lungu da saƙo ka toshe shi saboda wai kana buƙatar ta samu ɗumi a ɗakin. To wannan ɗumin zai zamanto ɗakin ya zamanto ya yi irin zum ɗin nan, kawai ka ji numfashi dai haka a sama ya yi zum, numfashin yana tashi yana haɗuwa da wannan tarin, amma ba shi da ƙofar da zai fita. To sakamakon rashin wannan ƙofar da zai fita, za ga ɗakin ya zo ya yi ɗumi wani iri wanda ba irin ɗumin da ake so ba. Ya zamanto in sun yi numfashi sai numfashin ya riƙa dawowa kansu, ya zamanto kana ganin suna jiƙewa kuma su riƙa dunƙulewa suna curewa ta guri ɗaya, ko angil ko kan faranti za ga suna curewa a wannan lokacin. Hakan yakan sa ga kaji suna tsumburewa kuma suna mutuwa ba tare da dalili ba. Hakan yakan kawo ka ga manomi ya yi asara ta ba gaira ba dalili, kawai kai kana ganin iya kula kana yin wurin ba da ɗumi, nan kuma kashe kaza kake kuma kana kashe kuɗinka, kana lafta mata wuta ta yi mata yawa. Duk lokacin da kaza tana buɗe fuka-fuki haka, to a wannan lokacin ko tana buɗe baki tana irin halhal kamar inda bakin kare yake, to wannan lokacin tana cikin zafi da mun yi mata yawa. To shine za ga tana sakin fuka-fuki tana buɗe shagar domin tana neman iska ta ko ina ta shige ta. To wannan shi kan jayo ake yin asara, kaga kaji suna ta mutuwa ba tare da dalili ba. Yana da kyau manomi ya kula da yanayin da ake ciki, saboda ta haka ne zai kula da lafiyar kajinsa da yanda suke da kuma yanda ba za a yi asara ba ta kowane lokaci. Akwai cututtukan sanyi kamar haka: akwai mura da take sa kaza ta riƙa buɗe baki sama don neman iska. Akwai mura da take sa kaza kaje tana facewa cikin dare, tana facewa musamman da daddare. Akwai mura da za ta sa kaje kaji ko manya ko ya kaje suna irin kwakwar ɗin nan na mura, ita ma akwai wannan mura. Akwai mura da take sa kaza yayyan majina da kuma toshewar hanci. Akwai mura mai sa irin kushir-kushir ɗin nan da daddare. Akwai mura wacce take jan iska, kaza jikinta numfashi baya fita, yana koma jikinta kaga tana kumburi, tana kumbura ta ɓari tsakanin fatarta da naman da tana kumbura ta gefe ɗaya, ko kuma wata maka ga gaba ɗaya take kumbura, ta kumbura ta yi zindin kuma ba girma bane, a'a kawai iska ce a ciki tsakanin fatarta da namanta, wadda sai an kawo irin wannan domin mun cire mata wannan iskar, sai kuma ga ta koma ta tsuke ta zama yar kankanuwa. To wannan iska ce da ba ta fita take koma jikinta, shine za ga tana wannan kumburin, tana wannan tara iska, kaga kamar an hura mata iska a jikinta.
akwai mura kuma da take sa idan kaza ta iya rinka ruwa kaga yana yayyo yana ruwa. Akwai mura da take sa ƙaiƙayin ido da susa kaga kaza tana sosa idan ta a jikin fuka-fukinta, za ga fuka-fukin yana jikewa, iya danko, iya bushe, ya danko ƙadabarbar kamar stati ko kuma kamar wani gam haka ya shafi a jiki. Akwai mura da take sa kan kaza kaga ya kumbura ya yi ƙato, ko kuma gefen haɓarta ko wani abu ko maƙogwaro ko wuya kaga shi kuma ya kumbura ya yi girma, to wannan ma nau'i ne na mura. Akwai mura da take sa kaza farin kashi kaga ta yi farin kashin ma wani lokacin in ta yi tari ne bata san ma kashin ya fita ba, kaga ta yi kashi fitsar mai ruwa fari haka ko cream kaga ya fita daga cikin duburanta. Aha jama'a, ina mu abota kiwon kaji. Shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrobet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen ba da ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu ba da shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na kecere ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrobet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani, muna nan akan titin Sheka sabuwar Abuja kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin wato Nura Isiyaku ta lambobin waya kamar haka: 0700-33-13-1565 ko kuma 0800-99-89-5654 da kuma 0800-2787-6473.